Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A insha Allah mun zo muku da wata cikakkiyar hanya wadda za ku siya a data 1 gig akan naira 100 kacal. So wannan hanya tana da matukar amfani. Mutane da dama sun san wa'annan hanyoyin, kasancewar layuka da dama tun daga Nine Mobile, Airtel, Glo, MTN suna da tsaruka wa'anda za ka siya data za su baka gifting na data tun daga 12 na dare har zuwa karfe 4 na yamma wanda yake wannan lokacin kada yake aiki. So mun zo muku da hanyar da za ku yi aiki da shi a duk lokacin da kuke so, tun daga karfe 8 na safe, karfe 2 na rana, karfe 4 na kowane lokaci kaga dama za ka yi amfani da shi. So kasancewar layuka da dama kamar irin su Nine Mobile kana iya ka saya 2 gig akan naira 200 kacal, a Glo kuma kana iya ka saya 3 gig akan naira 150 akan 12 na dare zuwa karfe 4. Sannan kuma MTN suna da dai tsarurruka ga sunan daban-daban. So za mu fara daga MTN. So kowane layi kake amfani da shi dan uwa za ka iya ka bi wannan hanyar domin ganin ka more shi duk lokacin da ka ga dama. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So ka mu shiga bidiyon yan uwa da Allah muna roƙon idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manarwan TV da Allah muna roƙo ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka za ku ga wata kalma kasa a rubuta subscribe sai ku daure ku danna ta, kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararruwa zai bayyana. Sai ku danna wannan ƙararruwa kuna danna ta kai tsaye za ta ba ku zabi, sai ku je zabin sama shine all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun dora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanin ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko kai tsaye abinda za mu yi, duk da dai datan mu yana nan bude, za mu zo mu shiga YouTube mu gani shin muna da datan da zai shiga muna YouTube ko kuwa. Okay, kai tsaye abinda za mu yi sai mu zo mu shiga YouTube kamar yadda kuke gani. Okay, so za mu jira, gashi nan yana sacin yana nuna alamu cewa dai ba mu da data a cikin YouTube din a cikin layin mu. Kamar yadda kuke gani datan mu bude yake, amma kuma yana runin amma ba zai bude ba. Da haka kai tsaye bari mu je mu siya data din. So ko da mun siya data din ba zai yi aiki ba har sai mun bi waɗannan hanyoyin da muka ce za mu bi domin mu nuna muku kuma ku bi waɗannan hanyoyi. Kasancewar yanzu muna cikin watan Ramadan, muna cikin watan alfarma wanda sun ba da wannan damar daga 12 na dare zuwa karfe 4 na asuba, wadda yake idan kana bi ma wannan datan baya lokacin da zaka samu kai waɗansu ibadu. Amma mun fito muku da hanyar da za ku yi amfani da wannan data da rana, yadda idan dare yayi kai tsaye za ku samu damar yin ibadun ku ba tare da wata matsala ba. Da haka mu je kai tsaye mu siya datan. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu shiga dalin code din mu kamar yadda kuke gani kamar haka. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu zo mu danna lambobin sayan wannan data kamar yadda kuke gani. Lambobin sayan wannan data sune *406#. Okay, so kamar yadda kuke gani wa'annan su ne cikakkun lambobin sayan wannan data kamar yadda kuke gani. Da haka sai mu danna calling, mu danna kira. So muna danna kira kai tsaye zai ba mu zabi. So bayan ya ba mu zabi sai mu zabi layin MTN, saboda da layin MTN zamu yanzu. Okay, so muna taba layin MTN kamar yadda kuke gani. Okay, sai nuna muna kamar yadda kuke gani wannan fuskar zai nuna muna. So yana nuna muna sai mu zo zabi na 1, zabi na 2, zabi na 3. Muna zuwa zabi na 3 kai tsaye za ku ga inda aka rubuta Night Live. So kai tsaye sai mu zo mu taba mu danna lamba 3. So muna danna lamba 3 kamar yadda kuke gani kai tsaye sai mu taba sending. So muna taba sending zai wuce da mu, zai ba mu wannan fuskar. Yana ba mu wannan fuskar za ku ga zabuka nan kamar haka. So za mu sai na MB data 500 akan naira 50 domin za mu nuna muku kamar yadda muka ce. Okay, sai mu zo mu danna lamba 2. Muna danna lamba 2 kai tsaye sai mu danna sending. Muna danna sending kai tsaye zai wuce da mu kamar yadda kuke gani. Okay, na wuce da mu sai mu zo mu zabi lamba 2 domin kada ya zo yana ci muna kati duk lokacin da ya kare ya saya da kanshi. Ba ma bukata kai tsaye duk lokacin da ya kare za mu saya da kanmu. Da haka sai mu zo mu danna lamba 2. Ka guji danna lamba 1 ko lamba 3 domin yana iya kama sai maka datan ba tare da izinin ka ba. Da haka ka danna lamba 2. Kana danna lamba 2 kai tsaye sai ka danna sending. So kana danna sending zai wuce da kai, yana wucewa da kai kai tsaye sai ka zo ka danna lamba 1. Okay, kana danna lamba 1 suka ce domin ka yi confirm. Kana danna lamba 1 sai ka danna sending. So kana danna sending kamar yadda kuke gani kai tsaye gashi nan sun saya muna wannan datan wanda kuke gani gashi nan sun ce sun riga sun saya muna wannan datan 500 MB Night Live. Da haka kai tsaye sai mu danna okay. So muna danna okay sai mu je mu shiga YouTube din mu kamar yadda kuke gani. Duk da kun san cewa yanzu mun riga mun saya data, amma da za mu je mu shiga YouTube din mu ba zai bude mana ba kamar yadda kuke gani. Okay, so mun zo mun saya data kamar yadda kuke gani, kuma mun shiga YouTube din kamar yadda kuke gani, amma ba zai bude ba kasancewar ba mu bi wa'annan hanyoyin ba domin ba mu cika sharuɗan da suka ce ba, saboda sun ce muna a 12 na dare zuwa karfe 4. To yanzu muna karfe 4:59 na yamma kamar yadda kuke gani. Da haka za mu bi
hanyoyin da zamu bi domin wannan data ya aiki. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu zo mu jawo sama kamar yadda kuke gani kamar haka. Kuna zuwa kai tsaye wurin jirgin nan kamar yadda kuka sani, wannan shine airplane, sai mu taba shi. So muna taba shi kun ga layukan mu gaba ɗaya sun kulle sun sauka daga wayan mu, suna sauka daga wayan mu kai tsaye sai mu je mu shiga setting. Okay, so muna zuwa kan wayan mu sai mu shiga setting kai tsaye, bari mu zo mu shige shi tan domin ya fi sauki. Okay, kamar yadda kuke gani gashi na setting, kowa dai ya san inda ake kira setting. Kai tsaye zaka zo ka shiga kamar yadda kuke gani. Bayan ka shiga kamar haka sai ka zo ka nemo date and time, so inda kake saita agogon ka kenan. Da haka idan har zai maka wuya ganewa a nan, kai tsaye nan zaka ga gurin sacin nan sama sai ka danna shi. So kana danna shi kai tsaye abinda zaka rubuta sai ka rubuta date kamar yadda kuke gani gashi na date and yawa kamar yadda kuke gani and time gashi na ya bayyana kamar yadda kuke gani. Okay, so yana bayyana kamar haka sai ka zo ka taba shi. So kana taba shi kai tsaye abinda zaka yi sai ka zo nan gurin da kaga a rubuta user network kamar yadda kuke gani gashi nan sai ka kashe shi. So yana yiwuwa wayar ka ba da haka zai nuna ba, amma dai duk wa'annan abubuwan da kake gani gashi nan mu a tamu ya rubuta mana user network kamar yadda kuke gani, sai mu kashe shi kamar haka. So muna kashe shi kamar yadda kuke gani kai tsaye abinda zamu yi sai mu zo wajen date din nan, wajen saitin nan kamar yadda kuke gani sai mu taba shi. So idan kun kula gashi nan ya ce muna yau 20 ga wata, dan haka sai mu mai sai 21 ga wata kamar yadda kuke gani gashi nan. Okay, so muna maida shi 21 ga wata sai mu danna okay. So bayan mun danna okay sai mu zo nan wurin time kamar yadda kuke gani gashi nan. So muna zuwa kai tsaye sai mu taba shi, muna taba shi abinda zamu yi kai tsaye sai mu zo mu mai sai 12 na dare kenan. So kamar yadda kuke gani gashi nan mun mai sai 12 na dare kamar yadda kuke gani gashi nan 12 am kamar yadda kuke gani, sai mu danna okay. So muna danna okay, mun riga mun saita komai da komai da zamu saita a nan gurin, sai mu zo mu bude wancan jirgin da muka sa a wayan mu. Da haka wa'annan haka zamu basu har lokacin da muka zo muka yi amfani da layin mu, sai lokacin da muka ga dama mu zo mu kunna su, muna kunna su kai tsaye sai ta agogon mu zai dawo yanda yake ba tare da wata matsala ba. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu zo mu kashe wannan jirgin da kuke gani kamar haka. Okay, so muna zuwa sai mu kashe shi kamar yadda kuke gani gashi nan. So muna kashe shi a datan mu zai kokarin service din mu zai kokarin dawowa. Bayan ya dawo datan mu za ku ga ya bude. Bayan datan mu ya bude kai tsaye sai mu je mu shiga YouTube. Idan kun kula yanzu gashi nan muna 12 na dare kenan, bayan muna karfe 4 ne muka mai sai 12 na dare. Okay, so sai mu zo mu shiga YouTube kamar yadda kuke gani. Muna zuwa kai tsaye sai mu nemo YouTube, muna nemo YouTube sai mu shige mu gani. A za mu dan jira mu gani zai bude ko kuma ba zai bude ba, da haka mu dan yi hakuri kadan mu gani. Okay, kamar yadda kuke gani gashi nan YouTube din ya riga ya bude, kuma duk inda kake so ka shiga zaka shiga ba tare da wata matsala ba tare da ka jira wai sai lokacin da suka ce yayi sannan ka shiga ba. Da haka wannan hanyar tana da matukar amfani. Dukar ka anan muka kawo karshen wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gane karu. Da haka mun gode sai mun sake haduwa a bidiyo na gaba.